Ranar 26 ga watan Oktoban 2023 ne hambararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum da iyalansa suka cika watanni 3 tsare a hannun jami'an tsaro da suka hambarar da shi. Bayan hambarar da shugaban, duk da yadda al'umma ke yi masa kallon jagora na gari, sojojin sun faɗa a cikin wata sanarwa cewa suna zargin sa da laifin cin amanar ƙasa. Yayin da har zuwa yau 28 ga watan Oktoban 2023 ake ci gaba da tsare Bazoum da iyalan nasa a fadar shugaban ƙasar. Amma sojojin sun zarge shi da yunkurin tserewa. Kakakin majalisar sojojin da suka yi juyin mulki ta CNSP ya faɗa a talabijin ta ƙasa cewa Bazoum da iyalansa da masu girki biyu tare da waɗansu jami'an tsaro biyu su nemi sulalewa a daren 18 ga watan Oktoban 2023 da misalin ƙarfe 3 na daren, inda suka shirya tserewar tasu. Sun aje wata mota a kusa da fadar shugaban ƙasar, wacce idan suka fito za ta ɗauke su, daga nan kuma ta wuce da su zuwa wani wuri a unguwar Cangare da ke Yamai, sai kuma daga can ta nufi wajen waɗansu jirage biyu masu saukar ungulu na waɗansu ƙasashen waje, waɗanda za su kai su birnin Kebbin, Najeriya. Amma jami'an tsaro su yi nasarar wargaza shirin a cewar sojojin juyin mulkin ƙasar. Tambayar da al'ummar ƙasashen duniya ke yi shine dalilan ci gaba da tsare Bazoum da iyalansa bayan hamɓarar da shi. Duk da ko cewa kotu a birnin Yamai ta buƙaci a sake ɗan hamɓararren shugaban Salim Bazoum ya tafi abinsa. Sai dai watakila zarge-zargen da majalisar ta CNSP ke yi wa Bazoum su ne dalilan tsare sa, domin sojojin sun ce za su gurfanar da shi a gaban kuliya. Wasu ko na cewa ai taurin kai ne Bazoum ke nuna wa sojojin don har yanzu ya ƙi saka hannu na yin marabus. Sai dai ci gaba da tsare Bazoum ɗin wata garkuwa ce ga gwamnatin CNSP saboda ta'adin da ECOWAS kan iya yi mata. Kafar yada labarai ta DW Hausa ta ce masu fashin baki akan lamurran yau da kullum irin su Abdurrahman Dikko na ganin watanni 3 bayan juyin mulki a ƙasar ta Nijar ana samun nasarori da dama. A cewar kafar, a halin yanzu shugabannin mulkin sojin a Nijar na ci gaba da neman hanyoyin daidaita al'amurra, musamman gamsar da ƙungiyar ECOWAS na amincewa da ƙudurorinsu domin sassauta waɗansu daga cikin takunkuman da aka ƙaƙabawa ƙasar ta Nijar.